ni na kasance na binne ‘yata lokacin ana binne ‘ya'ya mata da ransu, ya ce na haƙa rami na turbuɗa ‘yata fil jahiliyyati a zamanin jahiliya. Arhabu illa ƙituka, amma ina jin tsoron idan na haɗu da kai an ta ƙula la taubata laka la makhraja, kana iya ce min ai Allah ba zai karɓi tubana ba, ai ba mafita, ba ni da wata mafita. Shi yasa ko a ina ne idan ka kasance malami ko mai wa'azi mai yawan kaiwa wuta, za ka ga ba kowa a tare da kai. Ko ka zama malami ko mai wa'azi mai yawan kafirtarwa, za ka ga ba kowa tare da kai, domin kowa mai laifi ne a karmakalla, kowa mai laifi ne. To bishara ake, manzo Allah ya ce bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru, ko bashira wala tunaffira, yassira wala tu'assira. Nabi ya ce ku dinga jan mutane a jika, ku dinga yi musu bishara, ku dinga kore su daga jikin rahamar Allah. Yassira, ku dinga kawo abubuwa na sauki, wala tu'assira, kar ku dinga kawo abubuwan tsanani, kar ku dinga tsananta, ku dinga sauƙaƙawa. A ƙwarai kuwa, ai ka ji ba Allah ya ce wa manzan Allah, Allah ya ce wa manzan Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahu, ya manzan Allah, saboda rahamar Allah ka zama mai taushi a wajen al'umma. Walau kunta fazzan, da ka kasance mai fusata, galizal kalbi, mai kuncin zuciya, mai taurin zuciya, lam faddu min hawlika, duk watsewa za su yi sabarka. Ya ce fa'fu anhu, ka dinga yi musu afwa, wastaghfir lahu, ka rika roƙa musu gafara, ka rika kulle kofar wuta, ka dinga datse ta da kwado, ka dinga wangame musu kofar aljanna. Kila mun fahimta. Wa shawirhum fil amri, ka ja su a jika, shine ai ka ringa shawara da su. Ai a guri kana ji baka kai ba, sai ka ji an zo ma wai shawarar ka ake nema, ai an ja ka a jika, ko ba ga bane? Shine wa shawirhum fil amri, ka ringa neman shawarar su al'amura, a halin mun san cewa duk kafi su kaifin hankali ya manzo Allah, kafi su sanin me ya dace, amma ka rinka neman shawarar su, wai ma'ana ka rika jan su a jika. Kaga fa wannan Allah ne ya gaya wa manzon Allah. To me kama da wannan abin nan ya faru da annabi Musa da wani, ya annabin Allah, na yi kisan kai har ɗari, yanzu na zo ne na yi nadama ina so in tuba. Sai annabi Musa ya ce ina kai ina tuba, ina tashi ai kai kuma Allah kan ba zai anshi tubanka ba, ka kashe rai har ɗari. Ya kore shi ya tafi, bai nisa ba Allah ya mai wahayi, Musa kai ne ubangijin shi, ya tuba gare ni, ya zo gurinka, saboda a wannan lokaci in ka tuba sai ka je gurin annabinka ya yi ma iso wurin Allah. Ya zo gare ka kore shi, kai ne ubangijinsa. Nabi Musa ya tashi ya tafi laliban wannan bawan Allah, wani ruwaya ya gan shi, wani ruwaya ya lalibe shi bai gan shi ba, sai dai shi ma ya zo ya nemi gafarar ubangiji. To ka kaddara ya gan shi ko bai gan shi ba, ma'ana dai shi Allah bai rufe mai kofa ba, a yayin da annabi Musa alaihi salam a ganinsa kaman Allah ya rufe kofa. Ba a yi, shi yasa yanzu kaga anan shi ba su yi da Abu Zarrin ba, amma dai yana jin tsoron kila Abu Zarr na iya ce mishi ai ba za ka tuba ba za a karɓi tubanka ba. Kuma duk wanda ka kore shi ƙara gangare maka zai algawar ta mala. Yawa tunda hadisin manzo Allah da ya ce bawan Allah da ya kashe mutum 99 sai nadama ta shige shi, sai je wajen wani malami daga cikin malaman Banu Isra'ila, da ya je wajensa
sai yake gaya masa akarmukan lawo kisan kai na ya han mutum 99 ɗari ba da to kuma yau ni na ji na yi nadama so nake in samu in tuba zan iya in tuba fa halli min taubatin zan iya tuba malamin ne ya ce ina kai ina tuba ai kai kam yanzu shikenan ai kaza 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 ina tashi bawan Allah nan manzo Allah ya ce kawai sai ya kashe shi ya cike na ɗarin da shi kaga me ya ja masa kore shi daga rahamar Allah da aka yi duk saɓon mutum ce me Allah zai karɓe shi duk kalan aika aikar mutum ka ce Allah zai karɓe shi jama'a an fahimci wannan kuwa to saboda haka ya ce to sai nake jin tsoron kada ka ce min ai ba tuba tare da ni ba mafita wa kuntu arju an taqula laka taubatun wa makharajun ce kuma sannan a duk dai lokaci guda kuma sai nake ji a raina za kuma ka iya ce min zan iya tuba akwai mafita kisa a ta wancan bangare ina tsoron kada ka ce min ba tuba ba mafita sai ya zama babu mutumin da na ji ba na buƙatar in haɗu da shi irinka a ta ɓangaren da kuma ina kyauta zaton za ka iya ce min akwai tuba akwai mafita sai na ji babu mutumin da nake son na haɗu da shi irinka ƙala a fil jahiliyyati asabta abu zarar gifari ya ce zamanin jahiliya ka aikata haka ƙultu na'am nu'aimin ya ce sai na ce ƙala afallahu amma salaf a in a jahiliya ne wannan ya Allah ya yi afuwan abin da ya wuce ai a wannan ba komai ka je kawai Allah ya yi afuwan abin da ya wuce an ji wannan ƙala wa ƙala limra'atihi sai ya ce wa matarsa atina bi ta'amin je ki kawo mana abinci fa abat sai ta fuska ta ki zuwa sun ma'amaraha sannan ya sake umartar ta fa'abat sai ta fuska ta ki zuwa hattar ta fa'at aswatuhuma har dai sautukan su ya daga yana faɗa tana faɗa ana ta cacan baki ita da sahabi mai girma irin wannan ƙala iya sai ya ce haka ne fa inna kunna la ta'aduna ma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba abun mamaki bane amma ku mata ai ba za ku taba tsallake abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da ku ba ku taba tsallake wannan qultu nu'aym yace sai nace wa ma qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fihinna to me manzon Allah ya faɗa a game da su ƙala sai ya ce innal mar'ata dal'un ai ita mace karkataccen ƙashi ce wa innaka in turidu an tuqimaha taksiruha ko tuksiruha kuma kai in ka buƙaci miƙar da ita to za ka karya ta wannan wani ilimin ta fa kaga yana malama wance wata malama kai tunanin ta ita tunda malama ce ita a gidan mijinta ai ita salaha ce a'a sai dai an je an gani malamar daban macen kuma daban malam ka gane malamar daban macen kuma sunanta mace kuma a macen daban malam kun shaida malam ya ce mun shaida ka gane yayi daga karka ga wai kila ka je ka auro mace kila ta yi sauka a makarantar su ko ma wata kila ta haddasa Qur'ani ke tunanin a kai nan ka auro wata karamar sahabiya ka yaudari kanka malam kai dai ka samu mai ilimi ko babu komai ba jahila kake aure ba abubuwa da dama za a samu saukin su kwarai kuwa amma wata malamar malam in ta wani abun ai baka ce ita ce matan aure ke taruwa gabanta tana ku yi kaza ba wannan ko ba haka bane to waccan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su din karkataccen kashi ne da karkataccen kashi ne malam
duk ilimin ta kai na Aisha